Assalamu alaikum warahmatullahi, yau kuma muna tafiya kan yanda za ka saita email address. Allah ya sa dai mu dace. To, da farko dai za ka shigo akwatin email address ɗinka kamar haka. Na akwatin email address ɗin bari mu shiga yau kuwa gashi nan Gmail sai ka shiga. Idan kana da shi in kana so ka ƙara sai ka shigo cikin account ɗinka kamar haka. In ka shigo cikin akwatin email address ɗin sai ka shigo ga yanka nan guda uku sai ka shiga. In ka shiga sai ka tafi can ƙasa, in ka tafi can ƙasa gashi nan za ka ga setting. In ka shiga setting ga gurin da aka rubuta adding account nan sai ka shiga. Idan za ka ƙara wani account ɗin kuma kana da shi ma za ka ga an rubuta maka adding account sai ka shiga Google gashi nan. In ka shiga Google zai nuno maka ka sa password in temporary ne in kuma password ne wanda kake amfani da shi akan wayarka sai ka saka. Ni nawa temporary ne gashi nan na cire yauwa gashi nan sai ka taɓa create account. To bari mu shiga. Mun shiga sai shiga myself ko kuma ka shiga for self ko myself ko ka shiga to manage my business to dai ka shiga for yourself ɗin. Ma'ana naka na kanka. Farko sai ka saka sunanka kamar idan sunanka Lawan. Kamar idan sunanka Lawan sai ka saka Isa. Sai ka taɓa next gashi nan. Taɓa next. Ka taɓa next gashi nan sai ka saita kwanan wata kamar nawa ga watan nawa aka haife ka watan ɗaya sai ka taɓa. Kwana nawa ga wata aka haife ka tara ko goma adadin da yanda ka sai ka taɓa sai ka shiga nan year shekara sai ka shiga sai ka taɓa shekara nawa kake da ita ko kuma alif nawa aka haife ka sai ka taɓa 999 kaza in kuma ba haka bane ba sai ka taɓa 20 kaza ko 20 ko kuma 200 shekara ta 2000 sai ka shiga sai ka zaɓa agenda gashi nan female male yace gashi nan in kai mace ne na farko in kai namiji ne na biyu in kai gashi nan dai da sauransu da custom amma in kai mace ne sai ka zaɓi na ɗaya in namiji ne sai ka zaɓi na biyu sai ka taɓa next gashi nan. Ka taɓa next sai ka zaɓi kalar sunan da za ka yi amfani da shi ma'ana ka sa Lawan a can Lawan ka sa Lawan Isa ka gani Lawan Isa to za ka iya ƙara wasu lambobin kamar haka ko ka yi amfani da ɗaya biyu haka ma yayi. Sai ka taɓa next ka ga bai ce mutu amma ga zaɓi sun baka. Za ka iya taɓa Lawan ko kuma Isa Lawan da sauransu. An yi mistake a baya wajen sa suna. Yauwa abin gyara yauwa gashi nan sai ka taɓa in ka zo nan gashi nan za ka iya saka haka Lawan gashi nan Lawan Isa 12 sai ka taɓa ba zai ba sai dai ka saka Isa Lawan amma dai za mu iya ƙara lambobin don ya bamu daidai yanda muke so mu zaɓi ra'ayin kanmu shi ma ba zai ba. To kai haka ka taɓa 00 sai kai haka ka ga ya wuce. Password kuma za ka iya saka guda 8 za ka saka. In ka saka za ka iya fara kamar da harafi haka ka sa sunanka Lawan da sauransu sai ka cike lambobin da sauran wani abu. Ka samu harafi 5 kenan 6 7 8 ka ga sun cika sai ka taɓa next.
Oh bai daidai ba. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Kaga yayi daidai. Sai ka saka lambar wayarka a nan. In kuma ba za ka yi amfani da lambar waya ba, sai ka taɓa a nan gashi nan yes I am in, ko kuma ka taɓa skip ya tsallake da kai gaba ɗaya. Amma dai mafi a'ala ka taɓa yes I am, ka taɓa skip in ba za ka saka lambar waya ba. Sai ka taɓa next. Ka taɓa next gashi nan sai ka taɓa ga bayanai nan za su faɗa maka dokoki da sauransu da wane ne da wane ne duka gashi nan za su faɗa maka. Ka karanta amma ba za ka iya karantawa ba kawai ka taɓa agree ma'ana ka yarda. Sai ka taɓa in ka taɓa shi kenan ka wuce. Ana gama searching kamar haka zai nuno maka. Zai nuno maka gashi nan ka gama setting naka. Sai ka fito kamar haka. Sai ka sauka. Sai ka dawo cikin email naka. In ka dawo cikin email in kana so ka ganshi sai ka taɓa nan to za ka ganshi a inda ka seta. Ka ganshi nan a ƙasa? Lawan Isa yauwa kamar dai haka. Kar dai ku manta da sunan YouTube channel ɗin namu Hafeez Popular. Dan Allah a taɓa mana liking, ai subscribing, ai sharing. Mun gode muna godiya.